ko ka ce jirgin ruwa mai tafiya kan titi ko kuma mota mai tafiya kan ruwa, duk sunaye ne na motar DC Doctor wadda ke tafiya kan titi da kuma kan ruwa. Shi ya sa ma ake kiranta da turanci dock wato agwagwa. Tun asali an ƙera ta ne masojojin ruwan Amurka a shekara ta 1942, don haka motar ruwa ce mai ɗimbin tarihi. Kamar sauran nau'ukan ababen hawa iri-iri da ke birnin Washington DC, DC Dock na kai 'yan yawon buɗe ido wurare iri-iri. To sai dai fifikonta bisa sauran shine zuwa ko'ina da take yi saboda shiga ruwa da take yi. Ma'ana, idan ka shiga DC Dock, za ta bi da kai kan titi ta kuma shigar da kai cikin ruwa, musamman ma kogin Potomac, inda za ku yi ta wuce gine-ginen tarihi da na aje kayan tarihi, ka kalli sassan birnin Washington DC daga ruwa da kuma tudu. Ranar da na ɗana wannan motar a tashar Union Station ta birnin Washington DC na shiga, kamar yadda ake ganin mu a ciki. Kamar yadda aka saba, kafin mu tashi sai da kyaftin ɗin jirgin ya yi mana bayanin matakan kare kai daga haɗari da kuma yadda za mu makale abin hana nutsewa cikin ruwa musamman ma idan aka yi haɗari da dai sauransu. Spread these arms as wide as you can to allow your head to pass through. Best if done without hats and glasses, naturally. Once you get this around your head, you bring that same strap around the back side of your waist, reattach the clip to the D-ring on the front where you originally found it, pull the tag in snug, and you're good to go. Everybody okay with that? For those of you traveling with young children, in the event that you have to put your vest on, I'm going to ask the adults to put theirs on first, then address the needs of your child or children. Now, I realize that's 180 degrees, what you'd normally do, but that's a safer way to go for all parties. Now, for the rest of us traveling without a child, if you have to put your vest on, once your vest... Good morning, all. Welcome aboard. My name is Captain Franklin. How's everyone this morning? This is the 9... To yanzu mun kama hanyar yawon buɗe ido a birnin Washington DC da kewaye. Kyaftin ɗin yana tuƙi, yana kuma bayyana mana muhimman wuraren da muke kallo, kuma ya fara ne da bayyana tarihin shahararriyar tashar nan ta Union Station inda ake shiga wannan motar ko jirgin ruwan. Hasumiyar ginin majalisar ƙasa aka hango can nesa. Gidan adana kayan tarihin baƙaƙen fata ake hange, wanda ke gandun abubuwan tarihi na National Mall. Ga kuma hasumiyar ƙasa nan kusa. Ga kuma fadar shugaban Amurka ta White House can daga nesa. Wannan duk shiyar fadar White House ce? Ana gyara don haka ba mu je kusa ba. ‘Yan China da sauran Asiyawa kan kafa tireda a sassan Washington DC.
ana hangen mutum ɗin mutumin da ya fi kowa kwanya a duniya wato Albert Einstein. Yanzu mun kama hanyar zuwa kogin Potomac. A nan ana iya hangen kogin na Potomac da hasumiyar ƙasa daga can tsallake saboda tafiyar akwai ɗan zagaye. Mun iso mashigar kogin na Potomac. Yanzu mun shiga kogin kamar yadda ake gani. Mun fara shiga tsakiyar kogin. Waɗannan jiragen saman da ake gani sun taso ne daga filin jirgin saman ƙasa na Reagan da ke Washington DC. Mun shiga ƙarƙashin ɗaya daga cikin gadojin hanyoyin da suka haɗa birnin Washington DC da jihar Virginia.
Bayan da muka shiga tsakiyar kogin, sai kyaftin ɗin ya saita jirgin ya rinka sa yara suna tuƙi yana ɗaukar hotunansu yana ba su don tarihi. Daga nan ana hangen filin jirgin saman ƙasa na Ronald Reagan, inda wasu jiragen sama ke tashi suna bin ta kanmu. Yanzu kuma mun juyo za mu koma. Kamar yadda na sha bayani a baya, wannan kogi na Potomac tekun Atlantika yake zuwa. To mun iso gabar fita daga kogin, don haka kamar yadda al'adar take za mu hura usur mai kukan agwagwa don nuna farin cikin isowa gabar lafiya. Are you ready? 1, 2, 3.
sake gani mun fita. Waɗannan agwagin ruwan kan jira ne a gabar, da zarar irin waɗannan motocin sun fita daga ruwa sai su yi wuf su yi ta kama ƙananan halittun ruwan da motocin suka watsar wajen fita suna ci. Kowa ji daɗi an fito daga kogin Potomac lafiya. Har mun ɗan yi zagayen, har ma muna hangen kogin da muka fito ciki daga ta dama. Mun kama hanyar koma cikin birni. Mun hau ɗaya daga cikin gadojin kogin Potomac a hanyar mu ta komawa bayan ɗan zagayen, kuma ga mu a wani sashi na kogin Potomac mai rassa da yawa a kewayen na birnin Washington. A nan ana hangen matunin shugaba Thomas Jefferson, ta dama kuma ga gabar Washington Harbor. Nan ana ganin mutane na jira su shiga katafaren ginin da aka adana wasu daga cikin jiragen sama jannati da kumbon Amurka wanda ke kusa da ginin muryar Amurka. Yanzu mun iso harabar Majalisar Dokokin Amurka ta Capitol Hill. Wani sashin majalisar kenan muke hange a kan hanyar mu ta komawa.
To mun doshi tashar ta Union Station inda za mu sauka. Kamar yadda ake gani, muna kan shiga harabar Union Station. Yanzu muna shirin sauka.